The word Almajiri is derived from the Arabic word Almuhajirun, meaning an immigrant. It usually refers to a person who migrates from the luxury of his home to other places or to a popular teacher in the quest for Islamic knowledge. It is hinged on the Islamic concept of migration, which is widely practiced, especially when acquisition of knowledge at home is either inconvenient or insufficient. This phase in Islamic history inspired the Almajiri system in northern Nigeria over a century ago. In the early days and until the recent past, parents entrusted their kids into the custody of malams to memorize the Quran, while retaining the responsibility of providing food and other basic needs of the child. Local again, Jar Kaduna. So now Makaranta Ugura Aja, Kamaran Simi Duguri, Nazona and Nayakusan Shekara Shishda, Zua Boko Aja. Now she get in Sugambi, Nazona, Nazona, I ain't here in Sujaga, a mother band that Nasuga Chicken Kanoma, Nazona, a mob and daddy Anna, the Jagara Kanu. Sanakuma Jar Kaduna, Mana, then Yawatski. Sannan na dawo nan amma kafin na je irin su Gombe nazo garin nan na zauna mun zo da malamin daga baya kuma sai na tafi ni kada na je Gombe na zauna so daga nan ma na dan yawuka a jihar Jigawa da jihar Bauchi kamar irin sai alƙaliri din na zazzauna a tana sunana Isa Abdulganiyu shekara na 12 na kai kaman shekara 3 ana Jos Dadi ina samun abubuwa da dama a Jos kaman su kwakwa su carrot su gasinan da yawa duk ina samu sai na ƙara dawowa nan din kuma nan din ne yafi kwanciya mun a rai na ƙara dawowa dan ci gaba da karatu na ni gaskiya idan da so shine samu in zakai ka zauna a gida shi yafi domin ni kaina a gidan na a gida na fara karatu gidan akwai makaranta irin wannan sannan kuma ina hada da school haka ganin bazan yi karatun bane mun sa wasa a gidan shi yasa baban mu ya tura ni waje me sunanka Usari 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 me sunan baban ka Allah ya san sunan baban yaushe aka kawo ka wannan makaranta mun sani ba me ne mana yaushe aka kawo ka mun san lokacin mu mun san ranar ba shekarunka nawa yanzu? Bakwai. Bakwai. Yanzu kana samu kai wanka kullum? Kana wanka. Kullum? Yau ka yi? A'a. Yau ka yi wanka? Za ka yi amma? Yau ba za ka yi ba? Me yasa? Eh? Akwai. Kana da kayan sawa? Da safe ina yin karatu zuwa karfe 10 zan fita in je bara in na samu abinci zuwa karfe 3 zan koma gida in yi karatu zuwa kuma karfe 5 na tashi sai in je in nemi kuma na dare gobe da safe kuma sai in ƙara fita akwai matsaloli ba na wasa ba
saboda di yau di yaron da aka ce yau uwa ma kana ganin da take fama da yaronta wani har kaga ta sa yaro ya sa ta kamar ta zauce to haka kai ma in aka kama yaro dole wannan abubban haka za ka yi takuri rashin lafiyar sa ga duk inda abubban suke dai gurin kwanciya wane ne da wani ma abun da zai ci sai ka nema masa so gaskiya akwai damuwoyi sosai amma dai haka ake ta jure tunda abu ne na ibada kuma ba wanda yake tunanin zai dawoma haka ana bukatar canji almajiranci da dadi amma da san samu ne zan koma can Kano gida kuma in ba ni da lafiya anan malam ne yake dauka na ya kai ni ya je nema mun magani amma na can yanda nake samu yafi na nan gaskiya kuma a can ina samun ruwa kullun da safe ina samu in yi wanka amma anan ba kullun bane nake samu sai kuma can gurin kwana ina samun gado in yi bacci amma anan sai dai in sa tabarma a ƙasa in yi bacci abinci kuma a can sai na nema anan sai na nema zan samu abinci in ci a can kuma ko ina na je ko mun nisa sai an aje mun abinci na dawo kana in ci abinci abokanai kuma ina da abokanai su ma abokanai muna zuwa makaranta muna haduwa da su a koyaushe kuma ina so in kara ganin su a nayi nisa amma ai akwai wahala ne ko bayan shekara nawa ne sai na gama shi duka da fita makaranta na za a kai za a sami shekara 10 kusan 15 ko in ce ma 16 amma kuma ikon Allah ni duk irin wannan ya barace ni ban yi sa ba dan duk inda za a tura ni sai an tabbatar akwai wanda zai kula da ni a gurin ko mai dugura ma akwai yayan mu a gidansa nake kwana da safe sai in koma ina fita ne in je in nemi abinci ina zuwa gurin duk wani wanda na gani yana sayar da abinci zan je in nema a gurin shi ko kuma in ban same su ba zan je kuma in nema gurin mai tafiya akan titi zan nema a gurin shi sai in ya bani na samu sai in je in siya abinci ina gaya mashi ya bani sadaka don Allah kullun in na fita ina samu dole idan ya zo zai dinga tunani
zai har ya rinke yan kuka ma wasu lokuta lokuta haka to amma a kwana a tashi ina wannan kukan zai zama da idan yana yi a rana yana yin so uku zai dawo yi biyu ana nan sai ya dawo yi so daya sai ya dawo watar ma bayyai kai farkon zuwa na Jos din nan na ji ba dadi na nayi kuka ban ga iyaye na ba ban ga baba na ba ban ga sauran abokanai na ba duka amma har yanzu dai ina so in gansa amma ban samu ganin su ba tunda na zo ban koma ba sai tsallake kwana dade so ana yin haka sai ya zama na hidayat tunanin su sannan kuma zai rinke wasu abubuwa da ya taso a can gida yake yanayin akwai abubuwan da yake yi sawa kamar kun yayansa ne ba za su iya hana shi ba ko kuma dai ya samu wani abun nan ko kuma yanayin mutum ne dai kawai yanayin tarbiyya yaro ne to in yaro ya zo da tarbiyya zaka ga yanayin al'amuransa yana ya zo da anatsan shi sun fula haka amma kuma in bai taso dama gidan ba a samu bai samu kula ba zai dinge wani abu to mu kuma idan muka ga haka za mu ta kokari mu ga mun dora shi akan hanya With the passage of time, however, the institute deteriorated and came under severe abuse. Some parents now enroll their children in the schools and forsake them, carelessly hoping the society will cater for them. The Ilswai-friendly society has become hostile due to increasing economic hardship and materialism. Lamentably, the teachers and students on their part fail to be receptive to modern realities of the learning environment, clinging to the traditional myth that Western education is opposed to and incompatible with Islamic knowledge and are ready to resist any change. Magana ta gaskiya. Yana da kyau. A basu a matsayin karatu saboda kamar yadda na ga ma shi idan ya kasance an hana wannan karatu to da dama fa musamman mutanen karkara gaskiya za a tutar da su wani gaskiya yana da son zuciya in yana ganin dansa ba zai iya barin sa ya karatu ya gwamnati ya sa shi wani aiki to sai ga yaran suna tasowa sun zama jahilai sai ga suna zuwa wani garuruka suna aikata wani abu wanda bai dace ba amma in ya rabu da dan iyayen nasa tunda ba zai magana makaranta school ba zai yi ba idan ya taso ya dan samu shekara biyu ya ga baya ganin iyayensa sai kuma ya samu natsuwa in ya koma su kansu da kansu iyayen za su ce kai yaron na dan samu ya samu natsuwa so ganin wannan sai ya sa ƙara turo shi in ya ƙara samu natsuwa hankalin kansa in mai zai samu karatu an ga al'amar akwai basira ta tare da shi shikenan sai ga haddace alƙurani idan kuma babu shikenan sai a koma gida da shi abin da ya dace an dai samu abin da ake bukata dama tarbiya ce ko da danka bai karatu ba a ce ya samu tarbiya in ya samu tarbiya magana ta kai ba zai wulakanta wani ba ko ya zagi wani ko ya ci zarafin har waɗanda ma ba musulmai ba su daina ganin kamar abin ana cin zarafi da kuma wasu daga cikin musulman namu wanda suke ganin cewar abin kamar ana cin zarafin yara ne su daina wannan tunanin in yau aka ce an samu gurare wanda aka killata gurin abin ya zama na kai kanka in ka zo gurin zai baka sha'awa duk da ba za su kawo irin wannan tunanin ba to amma har ga Allah da za ka ga wasu suna yi ni dai alhamdulillah ban yi irin wannan dawace-dawacen ba don ni tun da nake yawa kusan shekarun da na gaya ma ina ga su ɗaya na taɓa yin bara su ɗaya ta zo ɗaya ta ina sane kuma a Maiduguri matar yayan namu ba ta nan yar garin mu ce ta je can gida so kuma ni na rasa inda zan ci abinci sai na ce kai sai na ɗauki roba irin ta ma sai da abinci haka sai na shiga gidan mutane na yi bara ta na samu abinci na ci shikenan na dawo musu da roba su amma ni ko a nan ban taɓa yin bara ba tsawon wannan shekarun nan ban taɓa yin bara Wahalan da na sha tun zuwa na Jos a koda yaushe ba na samun hutu ina cikin tafiya ne ina neman abinci amma a gida sai in tsaya in yi bacci na in gaji in tashi kuma in ci abinci a gida ko me na ga dama yi zan iya
amma anan ba komai bane nake samu ka.